في أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a yau Asabar yini na 11 ga watan da shekara ta 2027 bayan jiran da Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma da wani musulmi yini na 5 ga watan 8 shekara ta 2006 da jami'i ya ta ci gaba da karatu ta kuma albarka a Riyadu Salihin, wannan kuma shi ne darasi na 102 haka ne. Za mu tashi babu ma yuqalu inda almayyiti wa ma yaquluhu man mata lahu mayyit. باب ما يقول عند الميت ما يقال عند الميت باب da yake magana dangane da abin da za a faɗa a wurin mamaci. Idan an ce almayyit, mutumin da ya riga ya mutu ko yana dab da mutuwa, sai dai kalmar ta fi gaskatuwa ga wanda ya riga ya mutu. Me za a faɗa idan kana nan yayin da wani ya cika, yayin da wani ya mutu? Wa ma yaquluhu man mata lahu mayyit, da kuma abinda wanda mamacinsa ya mutu zai faɗa. Kai da ɗan uwanka ya mutu, wa ko ƙani ko mahaifinka ko mahaifiyarka ko wani wanda kake majiya kake jiyatar sa ya rasu, me za ka faɗa? Su sauran mutane da suka zo wajen me za su faɗa? Kai kuma da yake wanda ya mutu naka ne, me za ka faɗa? Wannan shi ne abinda babin zai kusa. Jerin hadisi na 925 an Ummu Salama radiyallahu anha qalat, daga Ummu Salama, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, Allah shi kare da a gare ta tace, qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa, ya ce idza hadartumul mariida aw al mayyit, idan kun halarci mara lafiya ko mamaci, fa qulu khairan, to wada alkhairi a wajen. Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taquluna, domin mala'iku sukan ce amin akan duk abin da kuka faɗa. Idan kun faɗi sharri, amin za su ce, in kun faɗi alkhairi, amin za su ce. Yayin da kuke zaune wajen majiyyaci, kar a mayar da wajen gulma ta faɗin zantuka na sharri da la'antar mutane, a'a, a mayar da wurin wurin zikirin Ubangiji, faɗin kyawawan maganganu game da bayin Allah, domin mala'iku za su rinka cewa amin kan abin da kuke faɗa. Qalat, tace, falamma mata Abu Salama ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yayin da Abu Salama ya rasu, wato mijinta kenan, tace sai nazo wajen Annabi tsira da mutunta tabbata gare shi, fa qultu ya rasulullah inna Abu Salama ta kad mata, Abu Salama ya riga ya rasu. Qala, sai manzon Allah ya ce, quli allahumma ighfir li wa lahu wa aqibni minhu uqba hasana. Annabi ce ga abin da zaki faɗa, allahumma ighfir li wa lahu, ya Allah kai mun gafara shi ma kai masa gafara. Wa aqibni minhu uqba hasana, kamai mun minhu amaladinsa uqba hasana, mamayi kyakkyawa. Tunda miji ta yi rashi, yanzu kuma tana son ta sake samun wani miji, to yanzu to wanda za ta samu a yanzu nan gaba shi ne mafi alkhairi sama da na wanda ya gabata, ko daidai da shi ta fuskar alkhairi. Amma ci baya ne kina tare da mai addini ya rasu kuma, ko ya sake ki kuma ki auro wani mara addini, Allah akalla ko dai ki samu wanda ya fi shi ko kuma daidai da shi. Fa qultu, yayin da manzon Allah ya ce min in faɗi hakan, ni ko a raina sai na ce, fa aqabani Allahu man huwa khairun li minhu, sai Allah kuwa ya maye mun gurbi da wanda ya fi Abu Salma din da rasa, Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
مسلم يروي في حديث كما حكى يتي وإذا حضرتم المريض أو الميت إذا قام الرتي ورمر لافيا كوكما ممشي على الشك بسك شكا وتقول من ذا الله يتي إذا قام الرتي إن دمر لافيا كوكما يتي ممشي سيدي مروا يتي يا من تاولني من ذا الله يفتا هذا مسلم يروي توش على الشك بسك شكا ورواه أبو داود وغيره أبو داود ونسى سروي تو حديث الميت بلا شك في مصيبة
مصيبته في مصيبة هذا سيدك وأخلف له خيرا منها وما يمسك به من سكون في زمن أبي الدرزة. قال أم سلمة فلما توفي أبو سلمة يا أين أبو سلمة يا رسول قلت سينتي كيف أمرني كما سينتي سينا فتاة كما أمرني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وصنا فتيرا قبل أن النبي هو لنا الفتاة فأخلف الله لي خيرا منه سيبا من يجي يمي من قلبي ما في الخير اللي يسي أبو سلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم مسألة يا رسول الله وانا حديث سيما رواه مسلم إمام مسلم يروي توسي فتبيع من إمام النووي كسوي سي لو كنت تحيك إذن تعد ومسي يمتو أبن ذاك فتاك سواء كان يبدأ وانك نبو وانا وانك ما يقام عند الميت ينهد لحكا مسلم وعن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال دقاء أبو موسى الأشعري قال شكال الدابري سنة عبد الله بن قيس يتي من الله صلى الله عليه وآله وسلم يتي إذا مات ولد العبد إذا تم باوى يا رسول لفظ ولد دا سواء كان ذكر أو أنثى ما تقول مجد يسونس ولد in ana so abin wacce tsakanin da namiji to sai a ce ibn ana nufin namiji bint ana nufin mace amma walad shamilun lil zakari wal unsa ya shafi mace ya shafi namiji da ga kowanne ne mutum zai baba idan mata waladul abdi idan dan bawa ya rasu qala allah ta'ala li mala'ikati sai ubangiji ya ce da mala'ikunsa qabattum walada abdi ko karbe dan bawa na fa yaquluna na'am mala'ikunsa ce eh mun karba ويقول بنجدتي قبضتم ثمرة فؤاده شنكم كربي وتؤنس دين إتا تنزوت يسا أمن نبي دن تنزوت يسا ومن دا ينال كيما تنزوت يميشي أمن قولاني تنزوت يميشي تساك تسين الثمرة وكما دا يتسعين على أفاني وهذا دا أمين أفاني سأتي مصر دين إتا على رأسي kuma ɗaya ta ce yana da zaki ko yana da ɗanɗano to haka kuma ɗa da ubangiji ta alaba ka yana da ɗanɗano a zuci ɗanɗano ne na roƙi ba ɗanɗano ne da ake ji da kan harshe ba ina fata kun fahimta ubangiji ya ce da su kamar tsamatun samara ta ko adini bai kulu na da su ce eh ya ubangiji bai kulu ma zan fada a fi sai Allah ya ce mai bawa na ya fada bai kulu na hamidaka wa sarja sai ai ya gode maka kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haka malaiku za su faɗa Allah fa ya san da abin da aka faɗa ba wai yana neman ilimi ba ne wajen malaiku amma abin da yake so ya kafa maka hujja ma'ana malaiku su ba da shaida game da kai kuma dangin nuna adalcinsa a cikin mulki ya san komai amma da haka tare haka ke neman bayani daga wajen wasu su shaida ويقول الله تعالى زي ومجد تعالى يتي أبنوا لعبدي بيتا في الجنة كجنا وباوانا جدا أشبه الجنة أبنوا لعبدي إبنوا لعبدي با أبنوا لعبدي بيتا وإن كانت أبنوا لك في اللي يجي أشكل صاف نقبنا في الماضي يبني في الله بناء أنت لمصدر الكبر وتقال ابنوا لأبي دم أصلا سا ابني يوني سيأخي شاكي يا ون أما ون بيضو لبسو سيسي روكا ضمّا تندجي كان نون ضمّا تي أصليا تو إندا ضمّا تندجي كان نون ضمّا تي أصليا داشي إيتا همزة الوصل سيأي متى ضمّا dan ka'idar doka ta fi'ilin amri idan salisul fi'ili ya zanto mahmum to hamzatul wasl za ta zanto dhamma ta aimata idan salisul fi'ili ya zanto ghayr mahmum sawa'un kana maftuhan aw maksuran to hamzatul wasl sai aimata kasra kaga jalasa yajlisu menene salisul fi'ili ana lam lam bi mereta kasra da haka idan ka zo filin amsa ya ce ne ijilis
saboda lamun din kasara gare ta an zo wasu sai ko ta me kasara fahima yafham yafham salis bi da malaiyar arabi malaiyar wasali fataha gare don da fataha gare shi kenan an zo wasu sai ta mata kasara kace ifham amma zakara yadhkuru shakara yashkuru yashkuru salis bi li malaiyar wasali gare shi amma to an zo wasu sai ta me ushkur haka idan yashkur ne sai ta ce mai ushkur to kaga nan idan baka hankali ba sai ta ce mai ubunu to amma ko ba haka bane ba dan alhamdu take kan nunan nan ba ta asali bace ba ai nunan din asali wasalin kasa gare ta saboda ba da yabni kaga wasalin kasa gare ta to idan ka zo wato kenan a yabunu ne asalin sa yabni yuna ina fata ku fahimta to amma ya ubata ya daukan dhamma musamman ga wawun ya biyo bayan dan harafi ne na illa baya da karfi to sai a shafe ta idan aka shafe yaun me zai nuna akwai ta dhamman ta sai a dauka akai wa harafin da yake kafin ta wanda dan asali kasara gare shi Allah ba da lada wannan kawai zuwa wani zuwa wani yau wani zuwa wani zuwa wani zuwa haka kuma karatu yi wani lokacin sai zuwa maka kawai a wadda karanta shekara ko ko shekara wani abu sai zuwa maka to idan irin wannan tsoron karin mutum ya girma kai kawai ka ba ka sai wa Allah godiya ba gwanin ta saba ce ba ta yi yankuban gidi ne da agajin su ko abin da ko kana so ka kuma sai ka kasa mutum ba sai fada a sanar da fatih ba idan Allah so ya rabe shi Ubangiji zai ce ibnu li abdi baita fil janna kage da aka ce ibnu wani ce ma ya gaban ma kan nuna zaka ce ibnu zaka yi kasra akan a karkashin wannan wasli zai ce mai zai ce ay dhamma din ba ta asalin nuna ba ce dhamma din ta ya mutse da aka shafi ita nuna din kasra gare ta tunda ko kasra gare ta wannan wasli za ta zanto mai kasra gare ta ibnu li abdi baita fil janna wa tammu baita hamdi kwinkinawa bawana wani gida a cikin aljanna ko sa masa suna gidan yahu ko gidan godiya rawahu tirmidhi al-imam tirmidhi rawi wannan hadisi wa qala hadithun hasanun yace hadisi ne hasan kun ga wannan aiwa karamin karamci bane ba ke rasa ta tuciya na kariya kore ne amma a lokacin da yake kamar yi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها wannan sai wannan ku su ba da shaida cewa ai kin yi godiya kin jure kin yi hakuri kin mai da lamari kin yi istirza to sai ubangiji ce ibnu li abdi baita fil janna in mace ce ibnu li amati baita fil janna fa kai ma in karsa da haka kai ma in karsa da na fara ambatan mace dan zuciyar su ta fuka riya ga dan yin rasuwa sama da zuciyar dan namiji amma dai hukunci ya shafi kowa da kowa wannan kuma shine abin da Allah madaukakin sarki yace dama a cikin littafin sa a cikin sura Bakara wa bashiril sabirin alladheena idza asabat-hum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika hum al-muhtadun Allah ya bashiril sabirin kay al-bashir ga masu hakuri su wane ne masu hakuri alladheena idza asabat-hum musiba su ne wadanda duk lokacin da wata musiba ta same su qalu sitta inna lillahi wa inna ilayhi raji'un to a nan aya sai ta faɗa a nan gurin banda Allah kuma a cikin sunna ya ƙara mana mai Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khaira minha sai kaga ka hada da aya da kuma hadisi manzo Allah saboda ba za ka samu cancikon ba sai a cikin sunna to Allah sai ya kuma su faɗa haka ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika hum al-muhtadun ki bas sakamako guda uku sakamako na farko alaihim salawatu min rabbihim suna da salloli na musamman daga wajen ubangijinsu to abinda yake nufi da salatun lahi subhanahu wa ta'ala shine tana'u ala al-aqli bil mala'i ta'ala Allah zai yabi bawa a fada sa ta mala'i shine salawatu bil rabb sai ko mai abu na biyu wa rahama ubangiji kuma zai ji kan bawa yayi masa rahama sannan kuma abu na uku wa ulaika hum al-muttaqun wannan ko su ne shiriyu kaga shaida Allah yake bayarwa gare ka cewa kai shiriyu ne kanka ya idan aka yi maka rasuwa ka faɗa haka idan aka yi miki mutuwa kika faɗa haka wato kaga idan mutum ya bi abinda Allah ya shirya da shi ya faɗa manzon Allah ya shirya da shi ya faɗa lokacin da ya yi wata hasara sai ya zanto cewa wato Allah
sannan kuma Allah zai ba shi lada, sannan kuma Allah ya ce ka zama shiriyayye, kin zama ki zasshiya shiriyayya. Amma idan mutum ya yi al'ada ya yi ta kuka ya yi ta raki yana ya gari ga ana kama shi wannan ya yi hasara, shi dai mutum ba zai dawo ko mutum ya yi hasara lada kuma zunubi ma zai biyo ba. Allah ya tsare. Na. Inda yana cikin musibar radadin da yana damunsa sai ya zama mai tafa. Hadisi na 928 wa Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah shi kare shi da gare shi, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, yaqulu Allah ta'ala ma li 'abdil mu'min indi jaza'un إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. رواه البخاري. أن تقول حديث لك أبو هريرة الله شكرا لك ليش؟ أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال للي من تقال لك ثلاثة من تقال لك سكوتك ليش دي يالي ننسى ياتي يقول الله تعالى أن ما توفيك ياتي كذا حديث يقول سي ما لعبد المؤمن عندي جزاء bawa na mumuni bai don sakamako a wajena idan qabartu safiyahu min ahli dunya, idan da karbi wani abun sansa cikin mutan duniya, wani abin kaunarsa cikin mutan duniya, thumma tasabu sannan ya jure ya nemi ladan ubangiji game da shi, illa aljanna fa shi aljanna, bai don sakamako sai aljanna. Wato idan Allah ya karbi wani wanda kake kauna kake so, as-safi masuri wana alladhi tusafi bil wudi wa yusafi bil wudi, wato kake masa tsantsar so shi ma yake maka tsantsar so, kana kaunarsa kauna ta Allah, kaunar da babu nifaka a ciki ba ta ganin gida ba, kauna ta Allah. To kaga irin wannan da ya yi, idan karsa za ka fi jin tsanani, idan Allah so ya raba ka sai ya karɓi ran wannan, idan Allah so ya raba ku sai ya karɓi ran wannan wanda kuka fi so kuke masa kauna ta Allah, kaga mutum zai ji tsanani. Akwai lokacin da za ka ga an yi rashin wani mutum, jama'a sun ji tsanani a cikin zukatansu, irin tsananin da ko dangi idan yi mutu ba za ka ji wannan radadin ba, wannan kan yi sai kauna ta Allah. To idan Allah ya zarrabe ka da wannan kai hakuri ka nemi lada, sakamakon ka shi ne gidan aljanna. Al-intisab shi ne mutum ya yi hakuri don neman lada, kamar yadda ce ban samu ramadan iman wa ihtisaban. Al-intisab shi ne talabul ajri, ya nemi lada a madadin yin kuka sai ya jure don ya samu lada, a madadin yin raki sai ya jure ya yi hakuri don ya samu lada. To ba yi da wani sakamako sai aljanna. Wani Usama ta bin Zaidin, hadisi na 929 daga Usama ibn Zaid, Allah shi kare ta gare su, shi da mahaifinsa. Qala, yace arsalat ihda banatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ilayhi tad'uhu, ɗaya daga cikin ƴaƴan annabi ta aiko zuwa gare shi tana kiransa, wa tukhbiruhu anna sabiyan laha awi min allaha fil maut, tana baiwa annabi labarin cewa akwai wani yaron ta karami ko ɗanta, fil maut, yana cikin hali na magagin mutuwa, yana cikin hali na dab da mutuwa. Fa qala lir rasul, sai ya ce da manzan, wato shi manzan Allah sai ya faɗa wa ɗan aiken da aka turo, irje ilaiha, koma wurinta, fa akhbirha anna lillahi ta'ala ma akhadha wa lahu ma afa, ka ce da ita abinda Allah ya karɓa nashi ne, abinda kuma ya bayar nashi ne. Ana idan Allah ya baki ɗaya ya karɓa da mana sai, dan ni kuma ya baki kuma nashi, abinda ya bayar da wanda ya karɓa don nashi. Wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma, bi ajalin musamma, ko wanda yana ba wajen Allah yana da ajalin sa, da yana da lokaci da aka yi aka ce masa. Fa murha, ka umarce ta kai dan aiki, fal tasbir, ta yi hakuri, wal tahtasib, kuma ta nemi lada a wurin Ubangiji. Wa zakara tamaman hadisi, ya ambaci karshen hadisin, to amma ya taƙaita akan mahallin shahid, shi ne mai wato fal tasbir wal tahtasib, kaga shi ma wannan hadisin da mahallin shahid a cikinsa shi ne ɗan yankin da yake dab da mutuwa, abinda ya kamata wato kenan a faɗa, wato a yi umarni da mutum ya yi hakuri ya zo mai duniya ya nemi lada a wajen Ubangiji, in ya mutu kuma a faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu jawazin bukai al-mayyiti bi ghairi nadbin wa naniya, babin da yake magana dangane da halaccin yin kuka ga mamaci bi ghairi nadbin
batare da kidayar ayyukan alkhairin sa ba wala niyaha batare da kukan rerawa ba domin lafazin annadbu ko annudubatu daga nadaba yandubu wato babin nasara yansuru nadaba yandubu nadban wa nudubatan annudubatu shine albukau ala alayti mahasinihi kuka ga mamaci garwaye da kidaye waɗansu ayyukansa na alkhairi kai kuka tana cewa wani mai mana kaza mai ba mu kujerar waka mai ba mu abinci duk shekara mai mana kaza sai ka zuno sai ka bashi da kuka a jima kuma ka sake ambaton wata falala da ka sani dashi da alkhairi to wannan shi ne annadbu bai halatta ba annadbu ko annadbu ko take amma anniyaha shi ne wani kuka na rerawa waɗanda suke rera kuka ɗan suke wani sauti na musamman wanda ke ɗauke da sako na bakin ciki da damuwa yadda kai ma idan ka ji sai su kusan saka kuka to wannan mutanen jahiliya ka suke sannan ko mata suka yi irin wannan ka ji kururuwa daga nesa to wannan shi ne anniya malaman mu na sauro suna cewa kukan kera to wannan shi ne mai kukan kera wancan kuma shi ne annabi ka ga annabi kuka garwaye da ambaton mai ayyukan alkhairin mamaci ko kyautar sa ko gudunmuwar sa ko kaza da yake yi amma anniya ha shi ne rera kuka tare da sauti wanda yake ana iya ji daga nesa sukan ce kuma anniya ha wani lokaci akwai kakala a cikinsa kukan ido ne ba kukan zuci ba irin kana yi don a gane wani kana cikin damuwa amma a zuci damuwar ba ta kai ta saka kuka ba kirkiro kakaro kukan kai yana cikin anniya ha waɗannan haramun ne yanzu dukansu guda biyu amma kukan da za ka yi ba tare da kidayar alkhairinsa ba ba tare da ambaton waɗansu ayyukansa na alkhairi ba ga mamaci da kukan da za ka yi ba tare da rerawa ba wato ba ta gamari a ciki babu rerawa ba kuma ƙarƙaro shi kai ba shi ya zo da kansa kukan saboda tasirantuwarka da mutuwa wani ma ba ka san kana kukan ba sai da ka fara to wannan babu laifi a kai jahil ma'ana idan kai ba ka yi haram ba ta aka yi dole sai ka yi shi ba amma in ka yi layal haƙuƙa laumun shara'an a shara'anci babu wani zargi zai hauka ka yan kayi ba kun gane wannan malam yace amman ni ya hatu fa haramun kukan kera haramun ne wa sayati biha babun fi kitabin nahyi babi na musamman zai zo a cikin kitabun nahyi can gaba zai ware wani kitabul manahi dan yin ababai da aka hada naha rasulullahi an kaza naha an kaza naha an kaza a can gaba zai masa babi na musamman shi kukan kera insha Allah ta'ala in Allah ya yarda wa ammal bukau amma kuka fa ja'a ahadithu bin nahyi anhu wasu hadisai sun zo suna hana a yi shi wa annal mayta yu'adhabu bi bukai ahlihi kuma shi mamaci za a yi masa azaba a sakamakon kukan danginsa kamar yadda hadisan suka nuna wa hiya muta'awwalatun mahmulatun ala man awsabihi amma waɗannan hadisai da ke nuna za a yi azaba ga mamaci idan danginsa sun masa kuka ana yin tawilinsu ana ma'ana ta cewa sai wani ya yi wasici da haka kafin ya mutu mutumin da kafin ya mutu ya ce idan na mutu a yi mun kuka to sai ya mutu aka yi kukan to za a yi masa azaba gurgurdar kukan da aka yi masa kun gane wannan hayu shi kuwa hali inda ma huwa anil bukai allazi fihi nadbun ya shafi kukan da yake a cikinsa akwai kidaya da lissafa da ambaton kyawawan aikin mamaci auniya ko kuma akwai rerawa kukan kera kenan to wannan shi ne aka hana والدليل على جواز البكاء بغير ندب اما حالتين da ke abin da ke dalilin da ke nuna halaccin yin kuka ba tare da kidaya ko lissafa ayyukan alkhairi mamaci ba wala niyaha ko ba tare da rerawa ba a hadisu katira hadisai ne masu tarin yawa minha ga wasu daga cikin su kaga an gurin Imam Nawawi ya sai yayi muqaddima dan kare wahalar da kansa ya kasa kuka kashi uku na farko akwai anniyaha daga naha ya nuhu nauhan wa niyahatan akan ce naha idan mutum ya rera da murya kuka mai dauke da rera ya nuhu nauhan ko niyahatan idan mace ce ɗaya take annaiha in suna da yawa annaihat ko annawa'i ko annuwahu
da sauransu. To wannan kukan kera ke nan, kaga shi daban yace maka haram, sannan kuma sai annadbu ko annudbu, shi kuma shine kukan da ke garwaye da zassafa ayyukan alkhairin mawaci, shi ma wannan yace maka mai haram ne. Yace to hadisan wannan za su zo nan gaba, amma yanzu ina son in maka magana akan kuka wanda ya halatta. Kukan da ya halatta shine wanda babu wancan, babu wancan a cikin sa, babu nadbu a ciki, babu niyaha a ciki. Wannan yana da hadisai su zan kawo maka, amma waɗancan dama na ce maka haramun ne sun dace a kasu ba a kai su kitabun nawahi, kitabun madani, ababai da aka hana. Ga wannan shine fiqhu, kuma shine ilimi, kuma shine fahimta. Ba ku karkata ku daga garwaya ababai daban-daban sai mutum ya rikice. Hadisi na 930 an ibn Umar radiyallahu anhuma daga Abdullah ibn Umar Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa Umar. أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم للي من ذا الله تعالى مثل الله سببت قريس دي إيالنك دانسا عاد سعد بن عبادة ياجدو بسعد بن عبادة بايد الأبياء ومعه عبد الرحمن بن أوف تردشي أخي عبد الرحمن بن أوف وسعد بن أبي وقاص دسعد بن أبي وقاص وعبد الله بن مسعود رضي الله عنهم دا عبد الله بن مسعود وقال نسحبه دا أخو sira wurin lokacin da annabi ya duba shi babba ka rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da annabi ya ga halin da sa'ad ke ciki sai ya kuka falamma ra al-qawmu ka rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yayin da mutanen suka ga yadda annabi ya kuka baka su ma da suka fashe da kuka fa kana sai manzo Allah ce ala tasma'una shin ba ku da sanin cewa inna allaha la yu'adhibu bi dami al-'ayni ba ku taba ji ba cewa Allah baya azabtar da mutum dan saboda hawayen ido wala bi huzlil qalbi kuma baya azabtar da mutum dan saboda damuwar zuciya naka ya mutu da zuciyar ka ta damu Allah ba zai baka azaba ba dan wannan damuwar zuciya naka ya mutu hawaye ya bulbulo ya bubbugo a idanunka Allah ba zai baka azaba ba dan wannan walakin yu'adhibu bi hadha aw yarhamu amma Allah yana yin azaba ne da wannan ko kuma ya rahama dan wannan to da yau da aka sai ce washa da ilal sa da yi nuna harshen sa kun gani sai nuna harshe kukan ido kaga kuka da wanda zai zubar da hawaye babu sauti ko damar zuciya wannan kukan zuci ne babu sauti amma me ake yin azaba da shi shi ne harshe dan harshe mai niyaha da harshe ke amfani idan suka tsalla ruruwar da su sai su rinka kaɗa harshe sai sautin ya rinka fita a karairaye yana ba da wani sauti na musamman da mutum ya zai zama abin da rashi saboda wata tafi amma da kuma fahimci abin da ke sauti mutum da abin da yake haramun da ya bai kamata mutum ya iya ba gara ba kare ne ga ɗan zai mubi haza au ya da kan ma'ana ya fi zai haza au ya zama mubi haza ke abin nufi da harshe dai za a yi wa mutum azaba in ya faɗi dangin maganganun da aka hana shi faɗa da harshe ne za a yi wa mutum rahama in ya faɗi irin abin da ake so ya faɗa muttafaqun alayhi imamu bukhari da imamu muslim suka rawaito wannan ma'ana kukan annabi da kukan sahaba yana halaccin mai kukan yace domin kukan da suke lokacin da suka ji duba sa'a ko dai sun yi lokacin yana dab da mutuwa ko kuma sun yi bayan ma an riga an zare ransa kaga dai nan halaccin yin kukan amma idan bai zama annuduba ba bai kuma zama anniya ba hadisi na 931 wa an usama ibn zaid radiyallahu anhuma daga usama ibn zaid Allah shi kare da gare shi shi da mahaifinsa anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rufiya ilayhi ibn rufiya ilayhi ibnatihi an kawo annabi dan yarsa mai kenan jikansa wa huwa bil maut lokacin yana cikin halin dab da mutuwa aka dauko dan aka kawo gudansa fa fara aina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai idanun manzon Allah suka fitar da hawaye fa qala lahu sa'ad sai sa'ad ibn abi waqas sai ce ma hada ya rasulullah me kenan ya manzon Allah kai ma kenan kan yi kuka idan an yi mutuwa idan ka su fitar da hawaye qala sayyid manzon Allah ce hadhihi rahmatun ja'a laha Allah fi qulubi ibadi wannan rahama ce da ubangiji da Allah ya sa a cikin zukatan bayinsa wa inna ma yarhamu Allah min ibadihi ar-ruhama
Ubangiji kadai yana jin kafa ta jin kai ne cikin bayan banda masu jin kai babu wanda Allah zai ji kai. To mahallin shahid a nan gurin idanun manzon Allah ya fitar da hawaye, amma an ji sauti, an ji kururuwa, ba ce ba. Kaga dai dai nan halacci idan mahaifi ko wani ko matar ko da ko ke mijin ki rasu kowa ko mahaifi kika fitar da hawaye, kika yi kwalla, kika yi kukan zuci da man zuci, duk wanda babu mai babu mai fi. Amma wannan kururuwa ta ce a haramta tun daga su manzon Allah ya yi. Sannan yi ɗin ko manzon Allah sai nuna alama ce ta cewa zuciyarka akwai rahama. Idan wani ya rasu ko yana cikin hali na dab da mutuwa, tunda an kawo shi wa huwa bil maut, yana cikin hali na dab da mutuwa, nafsuhu tarqaqu, ko wani abu makamancin haka, zuciyar kamar numfashin tana daddaukewa, sai tausayin yaron ya kawo manzon Allah. Manzon Allah bai yi wani ba sai hawaye ya fito daga gidan, kuma ya ce wannan alama ce ta rahama, kuma sai ya kawo wata fa'ida wanda ta shafi wannan da komai ma na rayuwa, sai ce inna ma yarhamullahu min ibadihi ar-rahama. Kadai waɗanda Allah ke jin kansu cikin bayi su ne su masu jin kan mutane. Da mai jin tausayin mutane shi ma Allah zai ji tausayinsa, mai jin kan mutane shi ma Allah zai ji karfansa. Yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, manzo Allah kuma ya faɗa cikin wannan hadisi, man la yarham la yurham, duk wanda baya jin tausayin mutane shi ma Allah zai ji tausayinsa. Ma'ana ka zama sanadiyar jin daɗin mutane, kar ka zama sanadiyar wahalarsu, ka zama sanadiyar farin cikin mutane, kar ka zama sanadiyar baƙin cikinsu. Na idan an ce mutane ana nufin yan uwanka musulmai, an fahimta ku, don kafirai idan ya zanto akwai jahil jahil ku, to bai kuma rahama bai da jinkai, tunda nan fagen yaki ko da yake waɗansu malamai sun ce ko da a fagen yaki akwai rahama ɗin, tunda kai kana ya ƙasa ne ba don kai ka more ba, don nassoshi na alƙur'ani sun ce kai ne ka yake shi qatilul ladina yadunukum min al-kuffari wal yajidu bikum ghilza wa alamu anna allaha ma'al muttaqin, kuma ya karka sa aka nuna cewa tana da cikin takawa. A cikin lokacin da kake ya kasa ba rashin jin kai ba ne ba, umarnin Allah kake bi. To amma wajen ya karta shi kuma sai manzon Allah ya zo ce kar ka kashe mutum ka kasance da gawarsa, kaga wannan harshen tausayi ne, ka ce ka yanke harshe, ka yanke kunne, ka lalata fuskarsa, ka su gane shi ko da ka fi bai halatta shi ba sau da yawa. Kar ka kashe yaro karami wanda bai kai ga balaga ba idan an je yaki, don kai har yanzu akwai rahama din kenan ko a cikin yaki. Kar ka kashe mace, kaga akwai rahama kenan. Kar ka kashe tsoho, kaga da akwai rahama din ke. Kar ka kashe wanda ya ruga coci ya koya, ko kuma a'a wanda yake da killataccen daki na ibada na shi, ko da ba Allah yake bauta ba, kaga shi ba dan rigima bane, ya je ya koya aure ibadarsa, baya sai ga kowa yana gudun duniya da dattin da ke cikin ta, sai dai ta wata hanya da shaytan ya shata masa, ba wanda Allah ya shata masa, duk da haka ba za ka kashe shi ba, ko da ana yake musulunci, duk wani tsari na addinin musulunci. Yanzu addinin da ya kunshi wannan tsarin, kuma sai wani ya zo ce akwai ta'addanci a ciki, kuma ba rashin hankali ba, ko rashin fahimta. Sanadoci mai baki ne ya kuru, to da kaga muna da buƙatar kurun mu ta musulunci mu faɗe shi. Na farko mu karantar da junan mu shi mu san shi a yadda yake, ba a yadda muke zaton sa ba, a yadda yake ba a yadda muka gaje shi ba, a yadda yake ba a yadda muke so ya zama ba, dan waɗannan abubuwa guda uku, yadda muka gaje shi, yadda muke zaton shi, yadda muke son ya zama. Ba lallai bane zanto ya dace da nasoshin Alƙur'ani, dan abin da ya gurbata musulunci har wanda suka kasa fahimtar sa shine yadda muke son ya zama sabanin yadda Allah yake so, yadda muke son sa sabanin yadda yake a bisa ga hakika, yadda muka gaje shi sabanin yadda yake a rubuce cikin Alƙur'ani da hadisi. Wadannan abubuwa guda uku su zo gurbata hakiki, wadannan abubuwa wannan shi gurbata hakiki. Kada ba in za mu karanci addini mu karanta da junan mu, shi kowa wanda suka karanci shi su yaɗa shi, ai ba karamin abu bane ba. Duk wanda ya ji wani abu ya isarwa wanda bai ji ba, manzo Allah yake cewa bai balla ga shahidul ghaib, wanda yake nan ya sanar da wanda baya nan. Ana duk ya sanar da wanda suna da yawa, hanyoyin sanar da suna da yawa kwarai da gaske, saboda haka nauyi ne a kan kowa, dan idan aka faɗi musulunci ya bai ji cikin hakika, duk wanda ta kuma ba ta dawo musulunci ba. Amma ya turawa sun ci nasara a kan mutum ta fuska, suka samu ka zanto masu kare kai a madadin mazanto masu kai farmaki, sai ya zanto ya zai aiki mu kare kai, sai addinin musulunci ya cuce mashi, mace mai cuce ta kaza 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 kaza, to me yasa tun farko ban faɗi wannan kaza kaza din ba kafin su ce, sai addinin musulunci babu tsarin rayuwa cikin kuma ce akwai kaza kaza kaza, to me yasa tun farko ban ɗabbaka shi a cikin kawo da ba kafin su ce, ina ba za mu fahimta. To amma ba mu kara bai da mun tashi, ba mu yi lati bai da mun tashi, wala yansuranna Allahu man yansuruhu
manzan Malik yace lalle manzan Allah ta lada mutun Allah ta tabbata gare shi da khala lam nihi Ibrahim radiyallahu anhu wa huwa yududu min as manzan Allah ya shiga wurin dansa Ibrahim daidai lokacin da shi Ibrahim din ke fitar da ransa wato ransa na dabta fita sukan ce yududu min as kamar yadda kyauta da ransa ma'ana ransa na fita daga cikin sa فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم تذرفان سيدنا رمضان الله كان زي سكه تجاب ده بلاله ده هوايه فقال له عبد الرحمن بن عوف سي عبد الرحمن ده عوف يجي دي هو انت يا رسول الله كاي واكي نان يا رمضان الله وما ذاك يقولك فقال يا ابن عوف انها رحمه انت يا كاي ابن عوف اي رحمه شي wannan hawayen da dabini ثم اتبعها باخرى sannan yabo wannan kalma tashi da wata jumla فقال يتي إن العين تدمع إذا نبنا فتد هوائي والقلب يحزن زوتي أتنا دموع ولا نقول إلا ما يرضي ربنا فأبين رامو فتاسي أبين ذي يردد وأن يجمو وإن لفراقك يا إبراهيم لما مزونون للي قمد ربوال في يا إبراهيم من أسكين دموع رواه البخاري إمام البخاري روضة حديثي وروى مسلم بعضه مسلم يروي طوال ساشي حديث بعدك سبا والاحاديث في الباب كثيره في الصحيح مشهوره حديثي كما ده wannan babi da halaccin yin kuka gaba mai shi dan abin da yake nufi da babu yake babu jawazin bukai hadisi dangane da wannan babi da halaccin yin kuka gaba mai shi wato suna da yawa kuma shi halarun hadisi ne cikin sahih bukhari da wannan sa wato suna da yawa kace na kan wannan bayanin da ba mu da goje shi da babu ya warkas wannan ne ke so a da ke ci gaban rocan babu azaba da za a yi wa mamaci a sakamakon kokan ahalinta kila wani ya ce so ai aya tana nuna cewa wala ta zuwa wata tunuwa sai ba ta tabbata ya ku zai kuka wani kuma na bata cikin gori bai san ni kuka ba ya masa azaba shi ne na imamu da wuye ya cewa za a yi masa azaban ne fasara da malamai cewa hadisin za a yi masa azaba ne idan bin idan wato ainihin ya yi umarni ko wasici da haka amma idan bai yi wasici ba ba za a yi masa sannan kuma za a yi masa azaban ne idan ya san a al'adar garinsu dama idan an mutu ana kuka shi kuma bai yi wa 'ya'yansa da danginsa wa'azi ba kafin mutuwarsa yi suno kyale su aka haka suka mutu kan al'ada suka yi masa wannan ma za a yi masa azaba saboda mai sakaci na wa amma idan mutum ya san al'adar da rasu ana kuka to tun kana da rai tun ma kana da lafiya ko kuma lokacin da ka samu kanka cikin rashin lafiya sai ka faɗa da yin ko na mutum kana yin ba a yin kaza ba a yin kaza kaza da kaza ka faɗa a ƴaƴanka ka faɗa a matarka ka faɗa wa dangi da abokanai da masoya kowa ya san wannan ita ce wasiyarka to idan ka mutu wani ya je ya yi kai ba za a yi maka azaba amma idan ba ka yi wannan ba kuma san al'adar garin ana yi da ka mutu kuma aka yi maka to za a yi maka azaban ne saboda mai sakaci ko idan ka yi wasici to wannan ma kuma za a yi wa mutum azaba saboda mai ya yi wasici bai ba wasici wanda yake na bata ina jin wannan ba na tafi babul kaffi amma yara min almayyiti min makruhin babin kamewa dangane da ambaton abin da ya gani na mamaci na abin ki ko amma yura abinda aka gani min almayyiti a jikin mamaci min makruhin na abin ki abin nufi lalle ana buƙatar idan ka ga wani abu a jikin mamaci na abin ki to ka kame bakinka kar ka faɗa to za ka ga wannan ne kuma idan ka zo cikin mai ko kana nan ya mutu ko kuma bayan ya mutu an kira ka cikin mai masu wanka da likafani ko kai mai wankan ne ko kai mai likafanin ne ko kai za ka wanka da likafani to kai da zaka zai iya yiwa ga wani abin ki a jikin mamaci to shari'a ta ladabtar da kai cewa in ka ga wani abin ki a jikin mamaci kar kai mai to malamai suka ce abin ki iri biyu ne akwai abin da ya shafi halitta akwai abin da ya shafi hali an gane abin da ya shafi halitta kamar a ce yana da wani tabo a gadon baya babu wanda ya sani sai shi ko wanda ya san lokacin da ya rasu lafiya wani ma wanda ya san lokacin da ya rasu lafiya zai san yana tabo ne ba zai sani ba riga ta koyi shi malam ta koyi shi kuma ta koyi shi ba wanda ya sani to amma idan an zo gawa idan an wankan gawa ka ga za a gani ko kuma a'a
yana da canjin launin fata a wani wuri a jikinsa wanda asalin halitta ne. Ubangiji ya zarrabe shi da wani abu wanda suke da zabiya din nan, amma ba a dukkan jiki ba, kila a wani sashi na jiki inda tufafi na iya abin nan, ko wanda yake da wani cuta ko wani miki a jikinsa kullum yana koyi nisa ban da yake dole riga aka ba za a gane ba, amma ya zo wankewa na zo masa wankan gawa ta za a yi. To waɗannan abin da ya shafi halitta ko ta yi wa mutum yana da baiwa duk ba a sani ba, baiwa kan ai aibi ce, to amma ba wanda ya sani. To saboda haka idan an zo wankan gawa za a yi. To irin waɗannan harabin ne ka faɗa ko da kaɗan. To abinda kuma ya shafi hali shi ne kamar abu wanda lokacin da mutuwa ta zo masa sai ya ga Ubangiji ya munna fuskarsa. Da kyakkyawan mutum a lokacin mutuwa ko ya zama mai mummuna, da fuskarsa da annuri da haske a lokacin mutuwa ko fuskarsa ta yi wani kirar. To wannan malamai suka ce alama ce ta mummunar cikawa. Ba lallai ba ne ya zama kafiri, zai iya zama towa kafiri ne, zai iya zama towa mummuni ne mai sako. To idan mummuni ne mai sako, akwai wani Allah ya ne ya gafarta masa zunubi, dan ya ce wa yakfuru wa dun zalika liman yasha. Kaga anan gurin ba ya halatta muke nan kamuna na masa, duk da haka tunda ya riga ya mutu yanzu al'amarin tana wajen Ubangiji, barin wannan abun a jikinsa dan kai mai wanka ka ɗauki izina da wannan, ma'ana ba za ka muna na wa ɗan uwansa ko danginsa ba da wannan, za ka kame bakin ka ba za ka. To wannan shi ne sirrin da ya sa ma a shar'ance aka fi son wanda zai wa mamaci wanka shi ne dangi na kusa, ko miji da matarsa ko mata da mijinta ko kuma dangi na kusa. Wa ya wanke kaninsa, kani ya wanke wansa, da ya wanke mahaifi, mahaifi ya wanke da, ina ba za ku fahimta. To wannan su aka fi so su yi, ba wani mai wanka ba ne wani malami da zai jaka ko daga wani waje. Don irin wannan idan rai ya fashe wata rana tsakanin shi da yayan wanda ya wanke sai ce ku da na nema wankan mahaifinku daga kaza, sai ya zage su da wannan. To amma idan kai ne ka gona a cikin mahaifinka za ka je ka faɗa, ko a cikin wanka ko a cikin kanka za ka je ka faɗa. Duk mai mutunci ba zai je kuma ya faɗa. To shi ne asalin asirta wannan, kaga matuƙar kare haƙƙin ɗan adam ke, ko da bayan ya mutu ba ana kare masa haƙƙinsa ba sai na da rai ba. Ba rai yi turawa suke waka da abin ba waka da ƙarya, duk abin da suke faɗa na wani ƴancin ɗan adam ƙarya suke, abin da suke nufi ɗan adam ɗan farin fata ba Turai ɗan Europe ko ɗan Amurka. Europe ɗin ma Europe ɗaya mabam da Europe ta gabas, mun kan san nan musu bambanci. Ina faɗa mai don dan Bulgaria da wani Basabi da wani dan wane ne dan Romania, ai kaga Europe ce, amma Europe ta gabas ba su da kima irin da dan Ingila da dan Faransa da dan wane ne su ba. Kaga su kansu sun karkasu kansu gida gida, da aka yi sun ce dan adam su suna nufin su ne yan adam, amma ban da wani dan sa da wani wai ka ɗauka wani dan Asiya da wani dan Afirka wai su ne wai shi ma ya sa kansu a matsayin dan adam, kai ya suke ba. Amma kaga musulunci da an ce dan adam ana magana dan adam din gaba ɗaya su bari da ko baki da komai, dan mu kai to ita ce inna akramakum indallahi. Saboda haka a nan gurin babu kafi, amma yara idan mutum shi ɗaya ɗaya abin da ya gani, ko amma yura abin da aka gani min lamayinta daga jikin mabaci min makaruhin na abin ki, shi ne na ce ko dai na kaza ko na kaza. Hadisi na 933 wa an abi rafi'in أسلم مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم وتدقى أبو رافي شيني أسلم مولى رسول الله ينتجم باوى نمن رسول الله عليه وآله وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من نغلى ترانا موشن الله تقوى تقريس ياتي من غسل ميتا فكتم عليه دك من دي جي وانكي ممتي كما يقوي مس سر رنسا بيجي يا يادا يا برب الزابا غفر الله له 40 مرة الله زي مثلا غفر حصه 40. رواه الحاكم وقال حديث صحيح على سرد مسلم. حاكم يروي تو شي حديث ده صحيح بس كسب ما هو مسلم كون ده انا ياي بابي دنگنه ده ابين ده ذا اغني نا ابنكي اكا تي متي يكامي باكن سا تو اذا با كغا ابين سو wannan ya halatta wa da idan an ga abin so ya halatta wa dan zaka iya zuwa ka je wankan mutum ka gaji kamar ka shi da ransa kamar ma yana mamaci kamar ka ce wane ya ansa wannan alama ta take kyawu ta kawo ba za ka yanke baka ce wani dan aljanna ne amma an ga abin da yake za a kyautata masa za a sa rai ina ma mu ma mu zama kamar wannan a cikin wannan halin wannan za a faɗa tunda alkhairi amma sharri za a yi
da Allah tsakaninku da Allah yau me muka fi yadawa a yau tsakanin alkhairi da sharri shababuna na gano ne ba garamin hatsari bane ba a rayuwar musulmi ya zanto cewa sharri shine abin yadawa ka ba alkhairi ba in wanda da alkhairi dubu a yi ne da dubu da ɗaya sai sharri ɗaya kai aurenka an samu annasai kwalmansu wannan sharri guda ɗaya shine annasai almansu kun kuma shine wancan alkhairin guda dubu ɗaya wannan zalunci ne ko adalci to kuma za ka yi adalci ba ga mutum ko da tsakaninka da shi akwai ƴancewa ya yi maka laifi ko ka yi masa amma abin da ka sani na alkhairi game da shi dole ka fara dan Allah ce wallahi da rimannakum sana'an qawmin ala alla ta'dilu ta'dilu huwa aqrabu lit-taqwa kada kiyayya da waɗansu mutane ta sa ku ƙi yin adalci a'a ku yi adalci shi ya fi kusantar da ku da takawa kana ƙin sa ku kai masa adalci isa ake kidaya cikin abin da Abu Sufyan ya fice da shi a halin kafirci maka kun yi musulunta lokacin da sarkin Roma yake tambayar shi game da annabi yace so yake ya samu abin da ya soki annabi yace ba dan ka tarihi ya haddace na taɓa yin ƙarya ba da na yi masa ƙarya duk abin da aka tambaye ni game da shi so nake in samu idan zan soke shi kuma amma ba na so in yi ƙarya yace dole in faɗi gaskiya da mutane aka tambaye shi yaya shi ɗan dangi ne ko ba rai ne shi ɗan dangi ɗan tsakiyar makka ba wani gida cikin gidan Quraysh ba ce manzon Allah ya rada dangantakar su da kusa ko ta nesa dan sarauta ne yace ba mai dukiya ne ce ba mai dukiya yana ƙarya ya ce ba ya aka ce yana saba alƙawali ya ce to anan dai na saba inda nan dai shiga na ce a wanda muka yi da bai taɓa saba ba amma a yanzu mun yi wani sabon alƙawali ko dai cika kuma ne cika kuma lokacin da abu su gari ke waɗanda ban gano ku shi kafiri ne mai da kama shi kada yana kiyayya ga manzo Allah yana da da yana son ya samu abin da zai cutar da manzon Allah amma kuma shi yana ganin ba zai yi zalunci ba ko ba zai ƙarya ba kadiri ne ba a lokacin dan Allah ka duba a rayuwarmu ta yau ko da mutum ya yi maka dukkan alkhairi a rayuwarsa lokacin da wuri ɗaya ya saba maka duk sai ka manta da alkhairi sai ya zama kuma ba kika sharri kawai ke faɗa wato kamar ma wato babunan mu nan su kamar bakin kaza ne in ka ga yayi tone-tone a kan juji ne bola akan da shi kawai na yake tutu amma ba wajen alkhairi wannan ya kamata kowane ɗaya daga cikin mai duba wasu yanzu tsakanin sa yau masu wanda ne duniyar da zai biya ya ce yadda aka kai wani aka wanke wani aka yi wa wani sallah ni ma haka wata ran za a kai da za a wanke da za a yi wa sallah yadda wani ya rufa haka zama shi ne ya kuma yi gaggawa ba mu da muka zaɓa mu yi jinkiri ba mu yi lati ba wani ya akhira Allahu nafsan wannan ya kamata kowane ɗaya daga cikin mai rinka halartowa akwai gafala zan iya gafala za ka iya gafala amma wani ka halarto wannan a tattare da mu in kuma wani ya gafala zai zo ya gafalar da mu sai mu yi kokarin faɗakar da shi kada ya gafalar da mu bayan ya gafala sai mu faɗakar da shi ya dawo kan daidai in shi dan ya jefa mummunan tunani a kanka gamar dan uwan ka yi masa kai isti'aza a'udhu billahi minash shaitanir rajim tunda Allah ce wai ma yanzuranaka minash shaitanir rajim sai ka haka yi kawata kowanne daga cikin mu yayi don ya fita salin halin daga cikin gidan duniyar nan ba tare da an kama shi da ya shiga haƙƙin wani dan uwansa dan duk abin da kake so ka shiga haƙƙin dan uwanka saboda shi wannan abin dai ba da wani zai tare da kai ba in kuɗi ne in muƙami ne in sarauta ce in tsabagen magoya baya ne da mabiya da muridai ko mene ne ba abin da zai zama ba ba lallai ba ne ka samu ka iya samu ka iya kasa samu kuma ka riga ka yi asara ka jin lada ka iya samu baka ci mu da abu baka mutu ka iya samu abin ya baje ka yi kudi ka kalli ka samu mulki kuma a kwace mulki da wanda ya tabe mulki aka yi masa jiniya ana tara kowa kafin ya wuce sannan ya sau ka yi bar mulki da wanda bai taba yi ba wa ya wuce ta kai ci a cikin zuciyarsa wanda ya taba yi ya wuce ta kai ci don ya ɗanɗano wani abin da yanzu babu shi kai ko baka san shi ba ballan tana ya dame ka da wanda ya taba yin kudi ya ci duk abin da yake so ya ci naman dawo ya ci naman barewa aka yi wasa farko
farfesu talata ko yadda abin da yake so sai daga baya ubangiji ta Allah ya jarrabe shi da karaya da wanda kai tun daga shekara 20 da suka wuce zuwa yanzu dama a kariyar kake haka kake tafiya kai da shi dan Allah wani jin dadi kafin jin dadi dan kai abin da ya ciwo ya dadi shi nan tana baka taba jin sa ba to abin da baka san shi ba ya damu abin da ka san shi karasa ya fi damu to kuma idan mutum yana banki shi ke da kuma dole da zai sauka yanzu ba wanda yake cikin tashin hankali sai wanda Allah bai masa gaman kadar ba cikin gwamnoni da yan madarasa wanda sun yi shekara bakwai yan saura ɗaya sun fi kowa tashin hankali a cikin waɗannan kwanaki ina nufin duk wanda Allah bai masa gaman kadar ba duk wanda Allah bai ba shi zuciya mai dangana ba duk wanda Allah bai ba shi wadatar imani ba wallahi akwai kowa tashin hankali shekara bakwai ɗin nan yanzu yana ganin wannan ɗayar fa yaya za a yi bai zai biyo bayan ta yasa kowa sai rantsar da kansa ya ce zai nemi shugaban kasa wance ya rantsar da kansa wance ya rantsar da kansa wani kuma duk jarar da ya ce tun ɗaya zai hau sauran kuma su zama kallo ko ministoci ko wani abu na daban to kana gwamna ka zama minista a Najeriya kuma to gaba ka ci ko baya cikakken ci baya kawai dai a rike ne a sa a baka ne ya fara ko ya dai a baka yan sojoji ko da ba su kai na yawan na gwamna kai ma ka ba mota da wata kana kadawa ko da ba ta kai ka gwamna to amma matsalar shine ba lalle bane shi shugaban kasa ya saka maka irin yadda lokacin da kake gwamnati jiha aka tsinka zai sai mu kwalwar ka a cikin rayuwar ka amma duk mutumin da baya san wani kuma Allah ya ce fala ta burran nakum al hayatu dunya wala ya burran nakum kada rayuwar duniya ta rufe ku kada mai rudi ya rufe ku mai rudi kuma shine shaytan babu salati al mayyiti wa tashyihi wa huduri dafnihi wa karahati ittiba'i an nisa'i al janaiza babin da yake magana akan sallah ga mamaci wa tashyihi da raka shi wa huduri dafnihi da halartar binne shi wa karahati ittiba'i al janaiz da karhancin mata su halarci janaiza wato babin da zai magana akan mai ma'ana falalar yin sallah ga mamaci idan ya mutu da falalar raka gawar da kai a bi aje da halartar yayin da za a binne wajen kana nan sannan babin kuma zai magana kan karhancin mata su bi gawa a binne ta da su makruhi ne zai magana kan wannan wa qad sabaqa fadlu tashyi'i falalar raka gawa ya riga ya gabata a baya mun karanta wannan a baya hadisi na 134 an abi hurairah radiyallahu anhu qala daga abu hurairah Allah shi kare ta gare shi yace قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من الله تعالى da mutun Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa yace man shahida al janazata ko al janazata ko al janaza wannan kuma da wasu kace al janaza kace ce lugar da kasa in kace al janaza ma kuma ya halatta wannan kuma da wasu kace a idan an ce al janazatu shi mamacin al janazatu makara da ake sanya mamacin to bambancin tsakanin fara man shahidal janazata hatta yusalla alaiha wanda ya halarci mamaci har aka yi masa sallah ko ya halarci gawa har aka yi masa sallah balahu qira yana da qira wa man shahidaha hatta tulman wanda ya halarci gawa har aka binne ta falahu qiratani to wannan yana da qirati guda biyu qila sai aka ce wa man qiratani menene qirati biyu qala sai manzo Allah ya ce mithlul jabalain al'azimain kamar waɗansu gingima duwatsu ne biyu turi na lalala a baka kowane ɗaya gingime mai kamar ƙarin dutse mutafakon alayhi bukhari da muslim suka rawaito kaga wannan na nuna falalar yin sallah da falalar karaka gawar har abin ne ta wa annu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala hadisi na 135 anhu shi ma daga Abu Huraira yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala yace man ittaba'a janazata muslimin duk wanda ya bi gawar musulmi imanan wa ihtisaban yana mai imani da Allah yana mai neman lada a wajen Allah ba wai kara ya je yi ba a'a ya je da samun lada a wurin ubangiji wa kana ma'ahu kuma ya kasance tare da mamacin an gani ko hatta yusalla alaiha har aka yi sallah akan gawar wa yufraga min dafniha har aka kammala binne ta
فإنه يرجع من الأجر بقيراطين زي داو جدا لقيراط بيو كل قيراط مثل أحد هو لقيراط زي جرمان سكما جرمان دوسة أمور ومن صلى عليها واندي وقاوة صلى كدعي بيجيب النوابة ثم رجع قبل أن تدفن يداو جدا كفوق بنتا فإنه يرجع بقيراط شيزي داو لقيراط بداتيا كذا زوا أي صلى قيراط لقد صلى أجل جنبين يوكما قيراطي إذن كهذا قد أبين قيراطاني مقول ديك وجرمان دوسة مقول رواه البخاري إمام البخاري يرويه وعن أم عطية رضي الله عنها قالت حديث إذن دليل ترى لثلاثين دشدة لك أم عطية الله شكال إداء قريت تتي نهينا عن اتباع الجنائز مواتا أنهنا مو بن قاوة وكيدا أبن سدمو ولم يرزم علينا سيدي بأزاف فهن أكم مبا أن هنا هو بأزاف فهن با فدام هني بلاجوني هني مي كربي ده هني مر كربي هني مي كربي يرمنا مي حرامشي هني مر كربي يرمنا مي كرهانشي شيني هو تري ما منو سوى ما شيء تري وجب كن جوا وانا منا نه مكروهي تو أما يوشي كده وما مكروهي ده إذا لو كنت دمشة تري ده تاجي تكين تفاتي نمسلين bata shiga cikin maza ta yi turmutu da ita da su ba ta tsaya a baya maza suna gaba ita da yan uwanta mata da suka fita suna baya ba inda ta haɗu tsakaninta da namiji jiki ya taɓa jiki babu inda ta bayyanar da wani ɓangare na tsiraici ko wani abin da zai iya jan hankalin ɗa namiji balantana ya sha'awarta bata killata da wani ba to fa in ta yi hakan ne ta yi karhanci amma in suka je suka taho da tsakanin maza da mata ba ya zama haram in ta fita babu hijabi ya zama haram ina wata amfani wanda in ta fita da dukkan sharuɗan fita shi ne mai makaruhi amma kuma in ta rusa ɗaya cikin sharuɗan fita kuma ya zama mai ya zama haram dan mutum ya fahimci nassin yadda yi muhina an ittiba'il janayiz wa lam yu'zam alayna wa lam yu'zam alayna muttafaqun alayhi wa ma'nahu lam yushaddad innahi ba tsananta ba cikin hani kama yi shaddadu fil muharramat irin yadda aka zanta cikin dangin abin da yake da haram shi da abin da zama da to a nan gurin sai malamai suka yi maganganu dangane da halaccin mace ta je da na ita ko ba za ta je ba waɗansu sun zo da zahirin wannan hadisi suka ce idan ta je ba za a ce ta yi haram ba makaruhi ta yi waɗansu kuma suka ce a kwata kwata ba za ta je ba aka ce ga wannan hadisin ta siyo ai suka ce ai kuma a siya abin da suke muhina an hana mu walami da zama da na ba a tsawon kamar ba da yi bayanin waye ya hana su ba ta iya yi wa ita ce wani sahabi ne ya hana kuma ta iya yi wa ita ce ta fahimci ba tsarantawa amma a cikin hannun akwai tsarantawa amma ita ta fahimci ba ba tsarantawa sai ta ce walai zuwa da shi haka dai wa ko musamman manyan malaman masu saudiya su kasan gaba da mace ba sa sassauci ko su ta zara ba sa sassauci da haka fata wayoyin su gadi kawai suna cewa haramun dai mace amma a kikarin gaskiya tunda dai sahabi ya ce ita mu afiya duk lokacin da sahabi ya ce an umarce mu to kuma ya umarci su shine annabi duk lokacin da sahabi ya ce an hana mu to mai hana mu shine annabi duk lokacin da ya ce an kausa sabar da shi mai kausa sabar da shi ne annabi duk lokacin da ya ce ba a tsananta mana ba wanda bai tsananta din ba wajen hana mu kuma shine annabi wannan shine zahirin magana da haka ne kan mata in sun ci da sarta gaba ɗaya makaru in ko ba su ci sarta ba haramu wannan wallahi alam shine zance mafi zama tsakiya mafi kusa da nassi na shari'a da sauran ka'idoji na addinin musulunci to sai mu daga ta nan mun abin da muka faɗa ya zama daidai Allah ya saba mu lada kuma ya kuma kuma kace Allah ya saba mu Thank you.
سيتين إنا لله كم أنتم مسلمون بها كم أمر القضائك نا بس يا أيها الأمة ينزي أريد بها دونا أبديتا سنة بس يزن تويا جسن سوانا بها يبي ودا موتو يسن كومينا أبدينا مالا دلوك سند كسانا بودو سيكا بارا يجي سيبا أجد الكلام بها ونن تويا زي ما كنن وسواسي أدوشي رساس lokacin da yake yin sallah wannan abin da zai taimaka maka wajen magance wasuwasi yayin sallah shine ka dauki mataki na gare ka kan kallon abin da ya faɗa maka cewa kai ka rabo ka rabo ka kauke ka ba sannan kuma kokarin kwatanta sallar annabi shi kansa yana taimaka maka wajen rage wasuwasi ko kurasa domin ka dinga kai kabbara lokacin kabbara kana kammala za ka karanta wato du'a'ul istiftah du'a duk sallah kuma kana kammala du'a'ul istiftah za ka yi isti'aza kana kammala isti'aza za ka yi basmala da sai ka ta fatiha kaga isti'aza mun dai da cikin abin da kare ka daga wannan wasuwasi sannan kuma halarto ma'anoni na kalmomin da kake furtawa zuciyar kana halarto wannan ma'anar yayin da bakin ka ke faɗin Allahu akbar lalle kana tuno girman ubangi zuwa shi mai girma yayin da kake karanta du'a wa tsifta kana tuno ma'anonin su ba wai kana furta ba wani ba an gane ku subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha illa anta kana tuno ma'anonin wannan ka ko wata wajhi lillahi ba wa ma wata ba hadifan zuwa ga sai kana da kuma wa Allah mu ba da bayani wa bayan qadaya ma ba ta bani kima da tana nan da zo wa Allah idan ka shiga sun ba shi aka tana abinda Allah ya faɗa cikin hadisi ko cewa ya kasa sallah gida biyu su kan su idan ba wace alhamdulillah rabbil alamin Allah zai ce habada ne ha inga ne hamida ne ha idan ya ce arrahman zai zai ce arna alayya in ya ce malik to bin zai ce majjal ne ha Allah ya ce kana halatu ma'anonin da surar da kake karantawa ko liman ke karantawa kana kokarin karanto ma ɗanka wannan na ɗaya daga cikin abin da zai taimaka wajen koran wasu wasu idan ya tsananta a cikin sallah ɗin manzo Allah sai ka yi isti'aza ka toba a kan ɗanka wannan duk zai iya taimaka wajen kore wato ɗaya cikin wasu wasu ya mutum zai gane cewa an masa samun ko asibi domin shi manzo Allah mala'ika ne ya tsananta shi an yi masa samun ko asibi ko yanzu kuma tunda ba wahayi yake mana bayan mutum zai gane an masa samun kuwa su ne duk mutumin da ya samu kansa a cikin wani yanayi sabo a cikin sa wanda da ba a kai ba to zai iya ganewa ba lallai bane sai ya san wani ne ya yi masa amma zai iya za a iya ganin waɗansu alamomi da za a dogara da su a ga mutum yana yin waɗansu abubuwa ba bisa ga zaɓinsa ba a ga mutum da yana tare da su kuma ya kan iya saduwa da saduwa ta aure amma ko lokaci guda kuma ya gada ya je takin manci bayan da ya saduwa da ita kuma an bincika a sun lafiyar sa kalau ba maza huta ya rasa ba kaga wannan ya zama lallai akwai bin ko wani akwai wani samu kenan ko asiri ko sihiri ko yana da mata guda biyu idan tun duk lokacin da ya zaki manci bayan da ya saduwa da ita amma da ya je takin manci kuma zai iya saduwa da ita da ya je takin manci lafiya lafiya cikin da sai ne amma yana shiga ɗakin wacce sai fara amma sai bacci ba zai farka wasu an yi asarar ba ka san dole a kona a kowanda za a ga cewa matar a kaiwa a kowanda za a kaiwa miji a kowanda duk lokacin da mijinta ya zo za ki tuto da nan kuma da jini za ta fara yana fita ɗakin kuma lafiya ta kama bayan ya je ɗakin ba sun sauran da ya gaba abin da ya dawo ɗakin da ya almuru na yi suna fara kaga wannan kowa alama ta cewa mai tsaye ne ba jinin al'ada ba to alamomi ya ke lura da sai dai daga ganin alama baya nuna a zargiwa ne ko a zargiwan ta kai tsaye sai ma ko wata alama ko kwara da za ta sa a iya zargin wannan ko wani ko kan ji wani dama wanda ya ce ka gani ko zan yi kaza ko zan ta aikata to kaga wannan ya furta da kansa sai dai galibi abin da ya shafi kishiya galibi wa ake yawan zarga kishiya amma ba lallai bane ya zato ita ce ta iya yiwa kullum wannan matar kai da wani
ka kasa shi ka same shi sai samu ba daga san zai je ya tsaya sa cikin shi ta gida ba ta sani akwai wanda suke yin to kaga shi ma ba da sa a zargi shi ya wanda ta cewa a sabi wajen ta hamin ta ji bai laiha wato ya zo tuhuma kan sa yana sai cin jiki shi amma wannan ne bane zanto shi kuma ta yi wa wata kasa akwai wanda suke tun matar gidan ki cikin yan uwanta ko kannanta ko dangin ta ko iyayenta a su za su yi kacewa da zai kawo mata taimako tana cewa ita ba ruwan ta dogara ga Allah ana ce a ta ɗan kawo mata ya wuce san to kaga ba lalle bane zanto shi ki ce ciki wato da yawan da yake so in ce akwai yiwuwar a gane sai ba dai a ta hanyar alamomi amma ba lalle bane ba da an gane kuma iya gane wane ne ya yi dan kar tumurce su yawa su haifar da gaba da tsakanin uwa musu sai dai idan an gane to sai a ɗauki matakai na warware wa da shari'a ta tana da an gane ko wadda ta zama da wajen fatayin nuna ayyukan mamaji ba bayan ya kuma ya kuma da gaban ce bai halatta ba kana da bai abin da ba mai haka bai abin nan ba a cika wa kuma haka hada shi kafin ya mutu ba wata riba a ciki tunda da ya riga ya fito a babban gidan sa ba sai ka fa kuma wannan ayyukan sa ba kaza ba sai in za ka yi ne bin ba mai tahdir wani yaro kaga annan wurin kana neman fadakar da rayayyar da ya ba muna nawa mataccen ba wannan wata bewar Allah ta rubuta takarda mai tsawo ta ce daga unguwar badawa bin da suke cewa shi ne suna tare da ita da kishiyar ta a wurin mijinta a wurin mijinsu ita ta yi karatun zamani amma ita kishiyar ta tafi ta yi karatun zamani ba to kuma suna cikin wani halin rayuwar lokaci da ake samun kunci dangane da gudanar da rayuwar sai ta yanke shawarar cewa mijin da ya ba ta dama ta yi aikin karantarwa ko makarantar firamare ko kuma ajin koyar da ilimin manya wato mata kenan don tana ganin dan abin da za ta samu a wannan ɗin zai taimaka wajen cikin gibin da ake da su na rayuwa amma shi ko mijin ya hau kujerar naki ya ce ba zai yi ba bayan kuma dacin kafin ta aure ya yarda cewa zai iya barin ta yi aiki to abin da suke tambaya shin shi aikin macen gaba ɗaya haramun ne ko kuma ya abin yi ina jin da shafa da cewa aikin mace akan kalle shi ne ta mahanga da wani ba mahanga ta farko mai za ta yi abu ne wanda zai taimaki mata yan uwanta aikin nata a wurin da gogayya ta tsakanin ta da mata ne ko tsakanin ta da maza kaga duk aikin da take tsakanin ta da mata zalla ko kuma akwai mata ba da maza amma mata suka fi yawa cikin mu'amalar da kaga a fagen karantarwa baya yi wa cikin kuɗi ta kaɗai ce malama a makaranta ta yi wa akwai maza amma kuma akwai lokacin da ya zanto cewa matan suna da yawa ko rabi da rabi ko wani abu ta kusa to kaga ya samu wanda aikin da yake tsantsar na maza ne da ba su yi mace da ta shiga na ɗaya ke da na biyu dalilin yin aiki akwai lokacin da zai zanto mace tana aiki don saboda ta ciyar da kanta ko ‘ya’yanta ko iyayenta da suka gajiya wanda in mace ya aikin ba ba mai ciyar da su ita ba mai ciyar da ita ƴaƴanta ba mai ciyar da su iyayenta ba mai ciyar da su wannan ba za ka iya haramta mata aiki ba don ya za ta tara yi don idan ka haramta mata aiki ka ce ai za ta yi cakuɗa da maza to kuma ai ta zo ma ta yi zanadar tara yi ko don ta ci ko don ta sha ko don ta ce da ƴaƴanta ko ita ba ta yi ba a takaice talauci ya sa dole ta sa wa ƴaƴanta talla kuma su tafi su je masu kanci kaga waɗannan ba karamin illoli ba ne su ya kamata mu kalla duk lokacin da za mu tattauna akan aikin ya mace duk matar da mijinta yana da halin da zai ciyar da ita babu wata larura ta yin aikinta ba a wani ɗa da ke rataye da ita da za ta ciyar da shi ba iyaye da suka gajiya sun zo goma ya ce ba mai taimaka musu sai ita babu waɗannan ɗin ita tana da mai ciyar da ita kuma tana da abin da za ta yi a gida to wannan babu wata hujjar ta cewa sai ta ciyar da ita amma duk matar da take cikin halin matsuwa a cikin rayuwarta ba mai kula da ita a cikin rayuwa dole ba sai dai ta ciyar da kanta ita da ‘ya’yanta suke wurin ta ko iyayen da suka so ba wannan ba za ka ce haramun da ya ce aiki ba larura na iya kai ta zai ce aiki ko da mijin yana nan to mijin ya kasa ce da ita sai ayyana ta ce abinci kuma ta ce a nan gurin kuma ita abin da za ta kalla da ya nazari na adalci shin mijin mai ne ya kasa kawo haka larura rayuwa ne ya kasa kawo ko na filar rayuwa dan idan nafilar rayuwa ne baya ci da tsaki ne ke idan nafilar rayuwa amma da rurar rayuwa kan zai tilasta mai
aikin nan kila da zai ta karanta kila ta zai ta yi kaza kila kuma wani aikatar wasu zai ta yi a gidan wadansu ma wasu su gida ta kona a makamacin haka ya danganta da rayuwar a hakikanin gaskiya ba ka iya fahimtar ba halin da mu gara suke ciki sai shafar da cika shafar da su sai ka shafar da su in kana aikin karantarwa kana aikin ma'azin wallahi daga gari gari za a danga zuwa da daga wasu kullum ko ka shirya ko ka shirya ba maza mata wani kuma da gidan ka wani kitan gasa ta fadi wani mata ta haihu baya da rabon suna wancan mijinta ya daga ya wuce Lagos shekara biyu kenan ba a jin labarin sa ga ta da ya wuce wancan mijinta da tana jin labarin sa ta farko a Abuja yanzu kuma shekara biyu kenan masu gidan haya sun kore su an ba su notice ya kare an sake ba su ya kare wallahi za ka yi ta jin wannan akwai na kare dai akwai kuma wanda suke da gaske ne akwai su wani kuma a ya je ya urwanci da ba musulma ba ce ta musulunta da ta musulunta ya ce zai aure ta sai ka rabu da danginta ba ta da kowa a duniya sai Allah sannan shi wannan mijin nata bayan shekara ɗaya shekara biyu ta haihu biyu kuma ya kore ta kuma ba ta da inda za su yi a duniya yanzu a nan garin kawai da aka ce za a baka adadi na irin waɗannan matan da suke musulunta a aure su su ya haihuwa dai a sake su wallahi za ka haɗa wajen mace 3,000 ko sama da haka kuma dangin su dukkan ba zai ne kawai saboda dama wanda ya aure ta kawai ya rinta ta yake so ya riba ta kuma yana ganin ba ta da gada ya cuce ta ba mai bi mata kafin ta wannan ku shine musibar da muke ciki a cikin rayuwa to yanzu wannan sai ka tsaya kuma kana mata kokarin da kanta ya yi yanzu na wannan da tsarka ba su taba sauraron ka to sai mutum ya kalla abin reality mai nade abin da yake faruwa mai nade kuma abin da dan kar mutum ya bada fatawa daga ciki bai fito waje ba ya halatta mutum ya sa laima zai je masallacin juma'a kana daga ɗaki kana son ka yi ziki ce bai halatta ka ce ba ta wata bala ne ta sirri ba ka fito wuce bala ka ce zafin da ake ciki don nan ka yi fata wata asa laima ko wata asa laima ba to dole wani lokacin sai ka shiga cikin rayuwar mutane sannan za ka fahimci yadda za ka yi musu fatawa abin da ke rubuta a cikin littafi ko ka karanta abin da ke faruwa a cikin shafukan yau da gobe wallahi idan kuna jin matsaloli na mata na mata na ƴaƴa na iyaye na gidaje na musulmi wallahi sanannan da yawa sun fi karfi yadda mutum zai karanta sai dai kawai abin da ka ce jiya ba nan da sassafe na yi tafiya wani abu ya kai ni bauchi zan zai kawo na dawo gida ina ina suke faɗa mun wata mace sun yi ta ka ƙoƙarin karanta mun na cikin mijinta kamar mun taɓa yin makaranta da shi lokacin da muke da JTC kamar dai shi nake tsammani ta zo da wata matsala ƴaƴansu bakwai shi ya rasu inda suke zaune dama gidan tsakanin wani yana da kani tsakanin mijinta da kaninsa suke zaune mijin ya rasu yau shekara ita tana da ƴaƴa bakwai na wannan mijin kuma ga kaninsa uwa ɗaya uba ɗaya shi kuma ɗaya gefen gida shi kuma da matarsa ɗaya da ƴaƴa biyu ba abin da take iya yi don ta ciyar da kanta ko dai ta je ta yi wanke-wanke a waɗansu gidaje ko kuma ta tura ƴaƴanta ƴan mata ba daga ku sai su yi wanke-wanke a cikin gidan su yi wanke-wanke a cikin gidan wannan kanin wanda yake matar wansa ce wannan ƴaƴan ƴaƴan wansa ne abin idan suka yi abinci ko irin ami ko kwano ɗaya din nan ku ci ku duka ba a yi gaisawa da ita ma ba a yi kawai ya mata so ke tafar gida irin ya sa mata sanshin don ya takura mata tafar gida ana cikin haka ƴata ta je tana wanke-wanke a wani gida shi kenan direban gidan kuma yawa ya rage to shi ne ta zo take bayanin yanzu ya za a yi so iyayen gidan wannan direban sun ce sun shawara su ana ganin yarinyar ta haihu shi kenan a haɗa su aure ita da wannan to yanzu wannan fatawar da wannan matsalolin ɗaya bakwai faɗin Allah ya zaka yi da wannan wallahi wannan ɗaya daga cikin ƙananan hotuna na abin da ke faruwa a cikin rayuwar mu ta nan cikin gida zamantakewar mu ba a cikin kyau sosai akwai muni da yawa a cikin ta ba za ka san haka ba sai in kai kana da wani abu na addini ko kuma kai a gurbu kana an san kana da wani taimako idan abu ya taso to za a kullum ana boka gidan ka za a je wajen ka in ko kai malami ne na addini gani ake yanzu nan wurin da na ce ku haɗa naira 100,000 na da za ku iya haɗa ko ba gaskiya ba ne ba ni na san ba za ku iya ba kuma kun san ba za ku iya ba in na ce ku haɗa $30,000 kafin kyau tare ido za ku iya haka ake gani da an zo wurin karatu an ga motoci sai a ɗaukar ca masu motocin nan ko dai suna kawo maka kuɗi ko kuma duk wanda zai zanka sai ya nemi shawara ni na san ba haka wani kuma kun san ba haka wani ba to amma su sauran mutane da za su hanga daga nesa gani za su yi a yana gaisawa da wani yana gaisawa da wani wani alhaji wani
kuma suna wani ko wani ma'aikaci wani gani ake da waɗannan ba matsala da kace aikin raza sai mutane su taso daga kwatoro wani taso daga unguwa wani taso daga kaza daga karshen kano ta ko ina sai ya taho a ce da shi ai da ka je masallacin juma'a na daura wani matsala ka kawo wani wallahi ko dan zo su mutu a ko dan zo daga wani gari ma daga tasha kawai da aka taba zai ce ya sai in zai fi shi kawai shiga a taba kan kuncin da zai shafo wani ai masa fashi zo sa ne wani ai masa kaza zo sa ne to mallan idan mijin ya ana da ni tambayar da nake so ni dai da abin da nake cewa wannan idan dai mace ya zama to aikin ta larura ba shi kawai ya bar ta ce abin da yake nufin larura baya iya ciyar da ita ita da ƴaƴan su saboda shi mai karamin karfi ne Allah ya jarrabe shi da rashi sai ta yi a matsayin mucin gadi to wajen yi kuma ita kuma dole ta kiyaye ka'idojin fita kuma inda za ta yi aikin kamar da ta faɗa makaranta firamare ta yara akwai sauki a za ta karanta da ilimin mata na mata manya irin wanda ba su yi karatu ba suna yara shi ma wannan akwai sauki ita za ta iya waɗannan ayyuka sannan ta ji tsoron Allah ta sani cewa ta ƙawa ita ce makamin ta lokacin da ta fita gida ko ta je fita saboda duk abin da muke jin tsoron faruwarsa a sakamakon fitar mace yakan faru da waɗansu matan da ba su da tsoron Allah suna cikin gidajensu to da nan gurin sai mu kaddara larura da gwargwadon girmanta kar mu ƙuntata kar mu buɗe gaba ɗaya ƙa'idar shari'ar musulunci ana daukan abubuwan gwanon yadda yake kar a faɗaɗa shi kuma kar a kuntata shi yanzu buɗewa amma wallahi mata da dama suna cikin wahala a cikin gidajen kawai wahala ba kankanuwa wahala ba kankanuwa sai in kana da ƙanne da yawa suna gidan aure za ka fahimtar wannan duk wanda yake da ƙanne mata guda shida bakwai suna gidajen aure kuma aka yi rashin sa'a wanda suka aure su duk masu ƙaramin ƙarfi ne wani ma ko mai ƙarfin ne ruwa kawai haka yake sun yi haka ya ga dama tsauro ne da shi to sannan za ka fito wannan matsalar sosai da su tsawai na kuwa haƙuri tambaya da ke zuwa yake hita a kuma ta kuwa da ya rubuta wani takardar shi ya danye mantar da ni ban tashi tunawa ba sai da ta wani wani darasi guda biyu ko na guda ya wuce mun yi magana a kan da kusa da rubuta takardar mai so yana ban raddi kuma yana ganin kuskure ne kuma ya kamata ma in yi maza-maza in janye mutane daga kan bata don na ce karfe da ku ko kuma ma ce shi albajiri na ne ya fi ta kankan ya kake gaba albajiri na sojan gona ne sojan gona ne gaba albajiri na bane kawai don kaga shi durkusu a gidan ku sai ka zo ka samu rushe a nisan annabi sai mun ba da hadar gidan kuma ka san wannan ba zai yi durkusu haramun ne durkusu haramun ne na faɗa na kuma faɗa hujja ta shi ne wannan hadisin na Anas da kai kake so in yi wa ta wuri ko ba zan yi ba kuma inda a ce kayi da bi cikin tambayoyin ka zan baka hadisi da dama da zaka karuwa ilmance in baka reference da zaka duba Mu'az bin Jabal ya je kasar Sham yaga ana faduwa ana durkusa manyan mutane ana durkusawa a gaya da manyan mutane a gaya da sarakuna a gaya da malaman addini a durkusa a fada a gaya da ya dawo sai ya zo shi ma ya tattare tufafinsa zai durkusa a gaida annabi sai annabi ce dan me za ka yi haka ya ce na je Sham na ga ana yi wa manya haka sai na ga ba wani babba a duniya da ya fi ka sai manzo Allah ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min idami haqqihi alayha da na umarci wani ya yi wa wani sujada da na umarci mace ta yi wa miji ta sujada saboda girman haƙƙin miji a kanta malamai suka ce as-sujud aduga yana da ma'ana guda biyu as-sujud ka yana da ma'ana guda biyu ma'anan shar'i da ma'anan lugawi ma'anan shar'i da sujada ke da shi shine mutum ya kai boshi kasa ma'anan lugawi imamu shaukani a cikin fatwan kadir aljami'u bayan fannai diraya wa riwaya min ilmin tafsir yace koda sadda kai kasa haka ka dan yi haka sunan sa sujada wani ya zo wucewa ka dan yi haka dai sai ga wuce ka daga yace sunan sa sujada wannan shi annabi ke nufi a cikin tun da yace law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin don ba zai yi ba dauka dawa ta kai boshi kasa yake nufi dan ba matar da za ta girma miji wata kai boshi ta kasa abin da yake nufi ko dai sadaka haka ko kuma durkusawa kai goyi kasa duk wannan matakai ne na sujada ko kuma mutum ya kai boshi shine matakin karshe na sujada amma kai baka fahimci lalle har ka zo kana kawo wata magana kai baka fahimci ma yadda ta zaga gaba ba wai ke cewa menene ya gina wani larabcinsa wanda kuma asalinsa magana ce ta Umar dan Khattab
diga cewa a rubuto ina hakki kawo mana tamalik al-batil amma kai ka gina wani abu daban wanda ba ma shi yake nufi ba ka zo ka faɗi wannan to ya kamata kai ka ji tsoron Allah ka tsaya ka yi ladabi dan ka fahimci ilimi amma ba ka zo ka yi kokarin rubuto takarda da sunan da sai a kuma da sunan kana cin mutunci ba ina tabbatar maka wannan ita ce fahimta ta kuma har yau dinnan a haka nake ina kalubalen da ka kawo hadisi da sahabi ɗaya durƙusa kai da annabi annabi ko mai hadisi ka kawo durƙuso da nufin gaisuwa ina jiran da ka kawo amma kawai dan kaga jawa gidan mu sai da lokacin samu yalle ko hadisi maka Allah saboda mu kare gidan mu sai ba ba wani gida ba a gidan mu durƙuso ake har gobe har jibi inda zan kare gidan da in kare gidan mu da in kare gidan mu wannan a gidan mu har gobe har jibi ana yin durƙuso ko da yake zan ba da inda sai har gobe har jibi amma da jin shi karfi da an yi kuma na san yau da sakamakon an yi kuma da jin shi wannan